Mai gida ga biro da takarda idan ka cika dan halakka sake ni. Ban gane ga biro da takarda ina cika dan halakka sake ki ba. Allah ne ya halatta saki kuma duk lokacin da aka yi saki sai al'arshi ya girgiza. Na sani. Kin sani yake faɗa. To bari in faɗa miki abin da baki sani ba in kin sani ba ki ƙara sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce narkon azaba ya tabbata akan wanda yana da sani ya taki sanin nashi. Na sani shi yasa nake so ka sake ni wannan daban. Ni Abbas na sake ki saki daya. Kai ba saki ɗaya nake so ba saki ɗaya saki uku nake so dan bana bukatar zama da kai yanzu. Ai babu yanda za miki saki uku lokaci guda. In aka yi saki uku lokaci guda saki ɗaya ne. Saki uku ba zai lokaci guda ba. Zan miki ɗaya in an jima an ƙara miki in an jima an ƙara miki kin ga uku kenan. Na ƙara miki ɗaya saura ɗaya. Saura ɗaya? To sai yaushe za ka yi min ɗaya? Na ƙara miki ɗaya saki biyu saki uku. Lallai na yadda da jini ne. Yanzu Hassana ya sake ni. Kin zo kina taya ni farin ciki da guda. Duk inda kake ka rike dan uwanka saboda naka ne. Ko da ba zai baka ko sisi ba. Ke dai bari yar uwa, ai kin san jini ba wasa ba. Shi yasa nace bari na zo na taya ki farin ciki dan ba za a yi bana nan ba. Kin ga kina farin ciki? Ni ma ina farin ciki. Ko ba haka bane mai gida? Haka ne ku amarya ta duka ba face. Yau akwai cin kaji. Ke ballagaza. Zo ki fice. Yar uwa ki ma ta ce ballagaza, ni ma na ce ballagaza. Get out. Zo ki wuce tunda gidan ba na ubanki bane. Hey, kilo shele. Oloni baba kuni oshe. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa. Subhanallah. Da wuta na ibo a kaina, da haka zan kwara mashi. Baiwar Allah kina cikin hankalinki kuwa? Kika ji wannan zan kade dan saurayin haka? Kai kuma asuwa. Ka zo da wasu fararen kayan ka kamar likafani. Jibe ka kamar wata sauran yunwa. Kai bawan Allah ka fita daga idona koko in sun kama mari. Wannan bawan Allah da kake gani shine mai sayar da shayi a layinmu. Jiya ya zo ya ban shayi yanda kasan fitsarin jaka koko in ce ma yawun doki. Abin da yasa na gaya maka haka saboda bai sa min champion chocolate 3 in 1 a cikin shayi na ba. Amma gaskiya mai gida laifin kai. To ai ko ni da ba shayi nake siyarwa ba, ka gatawa. Bana rabo da champion chocolate 3 in 1 a koda yaushe. Ni na yi daga yau sai yau. Wannan shine na farko shine na ƙarshe. Sai da mun nima ne mota. Ka ganta? Champion chocolate 3 in 1. To yanzu bawan Allah ka yi haƙuri yanzu zaka iya bani champion chocolate din? Ai babu yanda zan baki abin da sai kin ce min I love you. To in dai akan champion chocolate ne yace ma I love you har ma an aure ka. Ke look at my face. This one baban tinka. Ko gani kamar maza. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa.